madalla ah mallam Abubakar wato hawa abin da yasa na kara gayyato ka duba da gaskiya ene da neva da hankalinka na san ka mutum ne mai riko da addini da kuma tattali so shi yasa na kara gayyato ka kai kadai domin ina bukatar in kara tattauna shawara kamar yadda muka tattauna da yaji hawa yau a cikin abin da ya shafi kasuwancin da muka tattauna to Alhaji Sagir ka san ita da ma rayuwa ya kamata mutum ya guji abubuwan da Allah baya so domin guje ma azabar lahira idan mutum ya guje ma azabar lahira kaga zai samu kyakkyawa nan duniya da kuma lahira shi wannan gaskiya ne to Mallam Abubakar yanzu ana ka tunani wani kasuwanci kake ganin ya fi dacewa mu mai da hankali kuma akai to Alhaji ni kasuwancin na ganin zai yi mi zai hana sai hatsi a boye su in suka yi tsada sai a yadda sai subhanallahi Mallam Abubakar bai tunanin ka zo da wannan shawara ba san hatsi ai kani nake baya cikin kasuwancin da ya kamata a ce mumuniya afka cikin shi domin duk wani kasuwancin da zai yi gamayya da haram so gaskiya ne bazan hada dukiyata da shi Alhaji abinda baka gane ba ina nufin a sai hatsi a boye su in sun kai tsada sai a hitar a sayar cikin rahusa talakai samu sauki ka san wannan lokacin da ake ciki gaskiya talakai yana cikin yanayi yana neman a taimaka mishi yana neman taimako to ina ganin idan aka sawa aka fitar aka sayar lokacin da suka yi tsada talakai zai samu sauki kai ma kaga zaka samu wani naka kaso daga cikin abin talaka zai samu na sauki din ya samu rahusa kai kuma zaka samu rada kan abin da kai shine yake nufi to masha Allah Mallam Abubakar wannan shawara ta ka na karbe ta kuma insha Allah ba da jimawa ba za mu soma wannan kasuwanci kamar da ka ba da shawara Allah ya sa mu dace to alhamdulillah alhamdulillah to masha Allah Allah ya taimake mu baki dai sai ku subscribe ku tuna kanawa a tashar mai suna Aminu Shera TV 24 tun a duniya lamari aka shirya shi wani ya ji yunwa wani shi kuma ya koshi doke hakuri lamarin daga rani shi ne gatan mai damuwa kowa ne tun a duniya hakuri ke tasiri tun a duniya za a cimma cikar buri tun a duniya wani ke kwasar daula tun a duniya wani ke gadon mala tun a duniya ake gyaran duk hali tun a duniya zuciya ta kasoyayya tun a duniya ake kyakkyawar niyya tun a duniya tun a duniya
lamarin daga Allah ne shine gatan mai damuwa ko wane ne tun a duniya hankuri ke tasiri tun a duniya za a cimma cikar buri tun a duniya wani ke kwasar daula tun a duniya wani ke gadon wahala tun a duniya ake gyaran duk hali tun a duniya aziza zuciya ta kasoyayya ina zuwa haka naga kina tafi mun sauri wallahi wa makaranta zanje Allah sarki ubangiji Allah kiyaye gashi kuwa da na so mu yi wata magana tare da ke idan babu damuwa gaskiya kai hakuri dan ban da wannan lokacin to aziza gashi kuma har za mu rabu baki san sunana ba kuma ni ba jikin tambayin sunana ba ni ko mi zan yi da sunanka ina ganin hanya ce ta hada mu ba wata alaka take tsakanin mu da kai kare kici haka aziza baki san abin da Allah zai yi ba ta yiwu wata rana ni in zama mutum mai amfani a wurinki ka ga dan Allah ka bari in tafi inda mahaifana suka tura ni ka da tsayar da ni kuma na tsaya ba tare da na wulakanta ka ba a karo na farko a rayuwata kai ne mutum na farkon da na fara tsayawa da shi to shike na aziza Na gode sosai da irin wannan dama da kika bani. Kina aiwacewa. Allah ya kiyaye. Tun a duniya. Tun a duniya. Tun a duniya. Tun a duniya. Amma ko a makaranta ma ai mun daina haduwa. Ko kin zo baki amma bare mu hadu. Balle ma in yi tunanin zama zaki zo gidan mu. Wallahi sai na kwana na da shi ga makaranta. Saboda jikin baba ne kuma ni kadan ke kula da shi. Kin ga ko ba inda zan. Subhanallahi. Ai ko ban sani ba. Da na je duba shi. Ke gashi ko waya baki da shi balle salama in kira. Aba kawata ba damuwa ai na san dakin zai duba shi Oga wannan gidan ne wannan yarinya ta shiga domin kuwa ina tunanin tana sani muna biyar ita a baya a'a ba na tunanin hakan mai yiwuwa akwai abin da ya kai ta Oga wannan yarinya yana gare kamar za ta kwata mana lokaci ne kai ka ba mu dama mu haura yanzu a ciro ta cikin lokaci Oga sai ma Oga kuwa jagol domin kuwa ni na kosa da ga ya kai karshen matsalan wannan yariye a mu kara mata mintuna goma ita habba ta fito cikin gidan ba sai mu afka mata komai zai faru
ya faru. Kwarai ko ga sake jikinka babu abin da zai faru. Amira, kaka, injin da yau akwai tafiya ta hiya akwai sa'a. Bari mama. Ai wallahi siniya bai da matsala. Haka na kusan jin cikin samari na babu wanda ya kai shi iya haddani kunya. Mama kawai ki bari. Yanzu haka ma akwai sakon da yake in bari kafin ya zo gaishe ki. Ni da kaina. Amira? Ina ba Abuja na gani. To mama, ai siniya na gaya miki ba mu da matsala. Ba ni dai yan gani ne. Ce a bani kadan daga cikin kyauta siniya kenan mama wan gada Allah shi mai albarka amin mama ke sa abin da nake so da ke a'a wallahi da ke shi da kyau duk abin da yace yana so haka take mama duk abin da yace ba so kul Amira wan ga siniya dan faɗa miki duk abin da yake so ki mai duk abin da ya ci baya so kul ki bari dama ho mama ai indan siniya ne yanzu tunda dai ga kuɗi ga hannu yanzu ki ta kasuwa ki tafi sayo mana kayan abinci a'a mama nake ne kin ga ATM nan gaba daya ga min fin nan bashi saboda siniya bai da matsala mama to ke sani Hamida tunda har ya baki fin din ki kwashi ki kuɗi a ke ku mama lamarin duniya dan a ci araga ne na ga ya miki siniya be da bakin ciki be da matsala ba ya da matsala kan ba ya da matsala are dai a ci ra a hankali indan siniya be da matsala a ana kani kan babu matsala wallahi babu matsala to hanzarta to shikenan ne kafin mari ce yake sauri ki take dawo to shikenan mu siniya siniya tun a duniya lamari aka shirya shi wani ya ji yunwa wani shi kuma ya koshi to ke hakuri lamarin daga Allah ne Allah sarki da Allah idan ya dawo ki gaishe mu da shi na gaida shi da mama insha Allah zan gaya masa ko shi ma na san bai san ba bai da lafiya ba da ya je duba shi amma idan ya dawo da shi da mama zan gaya musu don su je duba shi ina ganin kin gama shirin zuwa makaranta ko ko akwai abin da zaki tsaya yi ba ana gama fitowa na kenan ma biki gaje kan makaranta a hannu na ba ake gyaran din ga kuma ta ce ba kuma ƙara sa makaranta ne kan ga lokacin kwarancewa da yake kan wani tun a duniya ake kyakkyawar niyya tun a duniya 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 lafiya za ka ture mana gaba? Ban sani ba. Wai dan Allah me yasa duk inda na tafi sai ka ranka bibiya ta? Saboda ba zan taɓa iya rayuwa in ba tare da ke ba. Kuma dole sai kin so ni. Ina son ka sani so ba a yin shi dan dole kuma sannan ba a yin shi da barazana. Aziza, ina so ki sani soyayya da ni da ke a rubuce a jikin kaddara. Da za ki daure ki so ni. Da shi ne abun da ya fi dacewa a rayuwarki. Ai ita kaddara wata aba ce take jikin ya mace a koda yaushe tana iya sauya bishiya. Komai yana iya wucewa ya bar dan uwansa. Kin taba ganin inda ruhi ya wuce ya bar gangar cikin sa. Ka ce za ka kulla soyayya da ni to kana wahalar da kanka ne. Saboda ba za ka taba samun nasara ba. Domin ku nasara ta yi gaba sai kuma kayyan ma. Na yi miki alkawali. Ni ne mutum na farko wanda zai bude shafin soyayyarki. Zan ban miki tarihi a rayuwarki har abada.
shi tarihi wani abu ne tamkar takarda wanda zaka iya yage shi ka jefar tun a duniya lamari aka shirya shi wani ya ji yunwa wani shi kuma ya koshi to ke hakuri lamarin daga Allah ne shine gatan mai damuwa kowa ne ne tun a duniya hankuri ke tasiri tun a duniya re kan gari nuna ne baro yaran to kwana yi buta ba kai muna ruwa kuma yanzu na ga kamar karamin baro wannan baron dama ba nan gwani ne kai kwana biyu da yake na dan ji jiki ban da lafiya to ko da yake he baron babu shi an ashe shi so kuma kin san yanzu rayuwar sai da in buge-buge shi ya san jin duku na dakarin baron dan yi buge-buge in ga yanzu buge-buge wallahi to ka ce har da ku kuna yan buge-buge to jiha gaba ɗaya an kai yan buge-buge ballan ta namu talaka wata gare shi a yanzu da su ya hada da yan buge-buge Allah sarki ai ban sani ba wallahi da na je duba ka haba ai babu komai wallahi na san ba ki sani ba ai duk abin da ya shafe na san kina iya ba ki kokari na ga ki cuta hakan ga gida shi ka nufa ku dama yanzu na fito shago na sai kayan abinci ne shine zan bi domin a daidaita yanzu ya kwashe mun zuwa gida to me zai hana ki bari sai in ce kan baki to na riga na hito yan buge-buge ne kuma duk a wanda ya tafi gaba na abin da ya shafe aiki zan buge shi ne kawai ni yayi da samu to ne da ma ni a nura ba za a yi haka ba ka banne dai in samu a daidaita nan in sa mishi kaya kai mun gida a haba haba kin ga in na dukan miki ke kuma sai ki tarna kai sai ki wuce gida to shikenan ne nagode ai ga shagon can sai mu je ka dauko kaya sai mu je gida to shikenan kin ga idan muka dauko ki kuma sai ki tarna kai sai ki wuce to shikenan baba matsala Maryam ta ka ita na gani yanzu wani gaya ya dauko ta a mota yanzu an fada mun magana kuma na gani da ido na shin wai da gaske ne abin da nake gani ko gizo ne eh gaskiya ne abin da yake faruwa ni yanzu gida sa shiga bana son haya saboda butuci wallahi miliki yaron ya biya rena sau da kafa idan kama haka zan baka zunzurutun kudi har naira miliyan 3 eh kari fa kan miliyan 3 wallahi ko kaunar baba ta ina rawa da ita Habis ke kadai ce wacce ya dauki zuciyar shi ya dankawa Mutunci labari ne da yawon al'ajin wanda ya kunshi yaudara, cin amana, haƴanci da kwaɗayi da soyayya duk a cikin shirin Mutunci. Shirin shahararren kamfanin nan mai suna Nabas Production Company Nigeria Limited. Wallahi wallahi ni wanga ne to na goya bayan kike ne kike da talaka. Babu wata ƴa mace da yake kalla a matsayin ƴa mace a ce ke. Me yasa kake yaudare shi? Shine saba ita ba. Duk yar ta ce za ta yi butulci ga wanda take tare da shi in ya kuce mata sai ta wahala ina so daga yau ka cire murya a cikin zuciyarka amma ba haka ba ina so yanzu ka je kai jiya da kafin ta warki idan ta warki to ina so daga yau ka ɗebe ta a cikin zuciyarka yau ni ce wata daba dawa yake so butulci marubucin wannan shiri mai abun alajimi na basi ne tsara talla aminu shera zirga zirga abdul aziz bilici producer wannan shiri it is abansi sai mataimakin director ismail magajin m shere director wannan shiri dina ali super director butulci kamenso ku kasance da mu a tashar na basi tv domin samun wa'annan shirye-shirye da zaran mun dora mun gode